Zamanin karbuwa da girman kasuwan cryptocurrency a shekarar 2027, Bitcoin darajarsa ta haura dala 19,000, wanda hakan ya jawo hankalin duniya gabaki daya. An samu fasahohi kamar haka: Initial Coin Offerings (ICOs), Smart Contract, Decentralized Finance, Non-Fungible Tokens (NFTs). Daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, kamfanoni irin su Tesla, Square, PayPal suka fara karban kuɗin cryptocurrency. Gwamnati sun fara nazarin ƙirƙirar kuɗin CBDC, kuɗin gwamnati na digital. Halin da ake ciki yanzu, kasuwa na fuskantar hauhawa da sauka, amma duk da haka crypto ya karfafa. Akwai dubban cryptocurrencies da muke da su a yanzu a duniya, irin su Bitcoin, BNB, Solana, Ethereum, Cardano, Ton. Duka wannan cryptocurrencies ne da muke da su a yanzu haka a duniya da dai sauransu. Ana amfani da cryptocurrencies a yanzu a fannoni da dama irin su kasuwanci, wasanni, fasahar NFTs, blockchain voting da dai sauransu. Ana ci gaba da nazari da kuntatawa daga gwamnati da kungiyoyin kuɗi. Hakan yana nuni da cewa kuɗin cryptocurrency ya samo asali daga mafarkin samun 'yanci daga gwamnati da bankuna.